Yauwa daidai wannan lokaci ga za mu buɗe koya muku wanda za ku buɗe Gmail daga waya hannunku bayan kun je kafe ba an ci kuɗinku da dai sauransu da makwantansu. Amma kafin nan ku danna mana subscribe Baban Momi Investment TV. Baban Investment TV. Yauwa kada ku manta da sunan tashar nan Baban Momi Investment TV. Ku danna mana subscribe. Yauwa ai mutum na son buɗe Gmail a wayar shi, email kenan. Ba lallai sai ya je kafe ba, a wayar shi ma zai iya buɗewa. Kamar misali yanzu wannan waya ce misali ka sai waya ba Gmail. Kana so ka buɗe shi da farko dai za ka zo in waya yana cikin ki ka buɗe shi kamar haka ka buɗe ki. Ka zo ka buɗe ki. Bayan ka buɗe ki, bayan ka zo ka buɗe ki, bayan ka buɗe ki sai ka zo ka shiga menu. Bayan ka shiga menu sai ka je ka nemo Gmail ɗinka. Ga Gmail nan sai ka danna Gmail gashi zai nuna maka go it, sai ka danna go it. Bayan ka danna go it ga wani abu can daga sama plus sai ka sa alamun ka danna add an email address sai ka danna shi. Bayan ka danna shi zai kawo ka ga Google sai ka je ka danna Google. Bayan ka danna Google zai dinga maka searching. Zai maka searching ka dan jira shi zuwa wani lokaci. Dama haka tana da network ne. Zai buɗe da ya buɗe maka ka jira shi dai. Zai kai ka gurin. Zai searching zuwa wani lokaci saboda yanayin network. Yauwa ka gani bayan nan ya buɗe maka sai ka zo ka yi creating account. Ka zo ka yi creating account. Za ka zo ka sa for myself na farko kenan za ka danna. Ka danna na farko. Ga san yana yauwa zai buɗe maka suna na farko. Misali mu ce sunan wanda zai buɗe shi wannan account a ce Yahuza. A ce sunan shi Yahuza. Sunan mutumin ne. Yauwa a ce sunan shi Yahuza first name kenan, last name a zo a sanya Yahuza. Sunan baban shi Ibrahim. Yahuza Ibrahim. Bayan ka zo ka sa sunan shi Yahuza Ibrahim. Sunan wanda za a buɗe kenan Gmail. Bayan ka sanya ka zo ka danna next. Bayan ka danna next yauwa zai kai ka enter your birthday and gender. Ma'ana shiga enter your birthday and gender. Ka shiga ranar haihuwarka misali ran haihuwa mu ɗauka mu ce January ga watan 2 shekara 1998 misali. Gender ɗin shi namiji ne gashi male kenan. Ka sa male na biyu kenan. Shi ne nashi na biyu male kenan. Sai ka zo kai next. Za ka zo ka danna next ɗin nan. Bayan ka zo ne sai ka jira shi ga san yana tafiya yana searching kenan a sama. Yauwa haka gashi nan kana jiran yauwa user. Sai ka sa user name na Gmail ɗin nashi kenan.
za a sa username na gmail zai zama Yahuza Ibrahim. Zo ka zaɓi lambobin da kake so ka sa mashi, kamar Yahuza Ibrahim 666 ko kuma 666 in bai yi ma ka sa 666 667 sai ka zo ka sa next. Yawa kaga sun ce mana sorry the letter A to Z number 0 bracket 0 minus 9 and period a allowed, ma'ana dai bai yi ba, sai mun canza mun sa masu wani, kamar mu sa mai cancel din wannan, sai mu zo mu sa mu ƙara canza lamba, misali mu sa 03 yanzu mun canza mun sa 03 sai a ƙara next. Shi ma bai yi ba, za mu ƙara canza, don haka tana faruwa da mutum zai sa duk bai yi ba, sai zo ƙara canza, misali mu je mu sanya 467 8 mun sa 4 kenan, 4678. Shi ma bai yi ba dai. To 467 46 misali mu sa 46 din nan, bari mu bashi a 46 din, to sai mu neme shi. To network da yana ta ba mu matsala, muna za mu nemi wata lambar 556. To wannan daidai daga duk da matsalar network ce. Yahuza Ibrahima. Okay. Da Allah ku yi haƙuri, mun wajen sa abin nan mun samu kuskure ba da bayan shi, ba haka ya kamata ya kasance abin nan ba. Ya kamata abin ya kasance inda kuka ga wannan sunan ya bada space, kuma a ƙa'ida su ba a so a bada space. Dole za mu goge wannan ɗin mu koma yawan mu rihe shi da Yahuza Ibrahim a haɗe, sai mu kawo lambar nan wadda muka zaɓa, muka sanya 345, ita yadda muka zaɓa yanzu, sai mu ƙara jaraba mu gani. To shi ma ɗin da bai mu ƙara jaraba wata lambar dai, sai mu sanya wace lamba ma 778, ita yadda muka zaɓa yanzu, ba dai neman nan. To har yanzu dai bai ba. Yau yanzu mun zaɓi Yahuza Ibrahim 115 shine muka zaɓa a matsayin, mun zaɓi wani yanzu mun dubo shi, mun zaɓi Yahuza Ibrahim 115, ba a sa space saboda da farko ba mu gaya muku ba, amma yanzu gashi yanzu ana sa, yanzu ba a sa space, mun sa shi gap. Yanzu mun zaɓi wancan a matsayin wannan, bari mu zarba mu gani in zai yi. Shikenan. Yawa to alhamdulillah yanzu yayi. Za mu je mu zaɓi password yanzu, sai ka zaɓi password wanda ya maka. Password in dai da hali an yi so ka sa ko sunan wani abu ko wannan, in ka zo ka sa sunan, in ka sa number ka, haka suna amfani da wannan dama su riƙe ma account. To amma yanzu yanda za mu yi, bari mu sa
sunan password ɗin shi za mu sa mai lawal sani, shine password nashi. lawal yawa, sai ka zo ka danna wannan show din nan dan ya nuna ma abin da ka sanya daidai ne ko ba daidai ba. Yasa lawal sani shine password nashi. Bayan duk ka gama wannan ka zo ka diba haka kamar wannan da muka sa ba daidai bane wancan na sama, sai mu zo mu gyara shi saboda ya haska mana shi ya sai ba daidai bane. Mu zo mu cancel nashi lawal ni. Ba da mun yi wannan ga ya zo gaba daya masin gaba iri ɗaya. Mu zo mu danna next, shine password nashi kenan. Mun nemi password nashi alhamdulillah. Kuma nan ana so a sa phone number na mutumin, phone number naka wanda kake buɗe abin da shi, sai ka zo ka sa phone number na abin. Yau sai a zo a sa phone number a gurin, zo ka sa phone number ɗinka a gurin. Ita ce alamun cewa ka buɗe wannan email ɗin. Misali phone number sai ka danna ciki, zai baka gurin sa phone number ka sa 0, misali 081. phone number shi kenan 6844. Ita ce muka sa lambar 08, sai ka tsaka yi confirmation nata 081 07 93 6844. Yawa mun sa lambar mu ta daidai. Sai mu danna wannan kibiya mai alama wannan, sai mu jira mu ga me take ganin sama yana tafiya. Sai mu jira mu ga network. Yawa za a turo code. Idan layin yana sama za su turo shi ka ganshi. In layin yana kan wata waya daban, yau ka gani da yake layin yana sama yanzu sun turo, sun yi verification nashi. Ga sunan email din shi na yanzu ya budu, Yahuza Ibrahim 115@gmail.com. ga lambar shi nan 081 07 93 6444. To alhamdulillah ka daga nan ƙasa ka ƙara danna next din nan bai alama blue din nan. Bayan ka zo ka danna next, sai ka ja wannan rubutun ka sa yatsanka ka ja shi sama. In ka ja shi sama, daga ƙarshe za ga wani blue rubutu ga nan a giri, sai ka sa yatsanka ka taba shi. Bayan ka taba shi, yawa gane yana sasin, za ga yana getting account info, yana so ka maka account ɗinka da sauran bayanai. Yawa daga nan ƙasa za ka gani, sai ka ƙara sama da shi haka, da ƙasa za ga an sa accept. In kai accept ka yadda da komi, to yanzu account alhamdulillah account ya riga ya buɗu, komi da komi ya yi. Ka gama buɗe Gmail account, shikenan ka gama buɗe shi, yanzu nan ya buɗe kawai. Sai ka zo, yawa gashi account ɗinka ya zo, ga account ma ya zo gashi nan ya zo, Yahuza Ibrahim 115@gmail.com. shine ka riga ka gama buɗewa. Sai ka zo ka taɓa nan, sai ka zo ka taɓa ƙasa da ƙasa. ka fita, kana so ka je ka ga inda zaka, sai ka tafi kai tsaye. Ka buɗe email ɗin, kai ka tafi cikin Gmail, ka shiga cikin Gmail ɗinka. Ba Gmail ba, cikin Gmail. Yawwa ka shiga Gmail, ɗinka ne. Bayan ka fito ka ƙara koma Gmail ɗin, kana koma ga nan sun sa Google Community Team Yahuza finish setting of your new. Ƙara shiga shi your new Google account, Google Team Google. In sama hi Yahuza ya ne. To sai ka zo daga nan,
zo ƙasa nan kana iya maida musu reply alamun abubuwan ka sun yi daidai. Ya ce musu yani kowace kalma ka samu ne ka rubuta ko ka sa musu hello, alamun dai yayi shikenan ka tura musu. To ka tura musu alamun ka accepting din komai, yanzu Google naka ya hau da komai da komai. Nan mun faɗi yadda muke buɗe email komai, mun nuna muku ne za ku buɗe email. To insha Allah nan gaba mu kawo muku yadda za ku yi amfani da kanshi shi email din, me ake da shi, me amfanin shi, kuma za mu kawo muku nan gaba yadda za ku buɗe shi kanshi YouTube din da yadda za ku samu kuɗi. Abinda muke ƙara wurin ku danna mana subscribe Babu Momi Investment TV. Madalla, wannan shine ƙarshen bidiyon namu na yau, da fatan kowa ya gane. Idan mutum yana son ƙarin bayani a kai, ga channel namu nan yana iya sanar da mu a ciki, za mu gani comment da liking. Ku danna mana comment da liking da ƙararrawa da subscribe, kuma na subscribe da comment da liking. Za mu ga duk za ku ganin da abubuwan da muka ɗora sababbi, za mu ci gaba da kawo muku su. Wannan tasha ta ku ce, za mu kawo muku abubuwan fasaha na zamani gaba ɗaya insha Allah. To godiya muke.